Ubangiji Allah shi kare maka masifa cikin zuri'arka, Allah kare ma bala'i kare. Amin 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 malam Sani amin. Allah shi baka lafiya, Allah shi baka zama lafiya, Allah ya kauda maka fitina da amin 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 malam Sani amin. Allah shi kara maka matsayi wurin kujeraka ta neman abinci. Allah shi kara maka amin amin rabbil alamin. Amin. Ya ubangijin sammai da kasai, Allah ya kai sunan ka wurin Allah kudura, Allah da Allah ke rubuta yan aljanna, Allah ka sa sunan ka. Amin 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 amin. Allah shi kare ma fitina duniya wa lakira, Allah shi kare ma bala'i duniya wa lakira. Amin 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 amin. To yaro ka dai kina kire ka ni dattijo, ina fatan alkhairi a gare ka, amma dai baka gane ni ba. Allah gaskanka. Ka yi hakuri da Allah domin mu yastama'una alqur'ana ne, mu rufanan musulunci ne, zakati ta dukiya Allah ya tsaga da rabanka, Allah ya ce mu baka domin ka taimaka ma addinin Allah bisa doron duniya. Tabbat amin amin. Dan masallaci ya lalace, in muka baka wannan dukiya ka gyara. Aha. To. Masallacin da babu shinhidu ka saya ka zuba. To. Ga inda babu masallaci na Juma'a irin wannan rana a sallar Juma'a ka gina masa masallaci ka daka tiljariya. Amin amin insha Allah. Ka taba zuwa Saudiya? A'a ban taba zuwa ba. Wannan shekara ta sama mai zuwa da Allah ka je Saudiya domin za mu baka kuɗi masu yawa sai fa miliyan 219 Allah ya ce mu baka. Tabarakallah Allah ya sa. Ce ta dukiya Allah ya ce mu baka yaro domin Allah mu ba ka wannan rana kuma mai albarka domin ita wannan rana ta yawmin juma'a ta rana ce mai daukaka bisa doren duniya. Allah gaskiya ne. To za ka daure ka sai mu alqur'ani kwara guda domin muna son mai dukiyar ka addu'a mai mata sabka ta alqur'ani. Ni ba na sallah. Au kirista ne? Ni ba kirista ba, amma ba na sallah. Ba musulmi ba kuma. To pagan ne kai kenan. Kai pagan ne. Shaitan? Pagan. Mene ya teza? Pagan wanda baya da addini a duniya. To ni shine. Kenan. Ya baka da addini. Ni ban da Makka ma ban da labarin ta, ban san menene ake can. To can maka. Allah ka gaggauta tsine maka albarka. Ni ba sallah nake bayana ni na Makka. Makka na yi son ka kai ni Maradi ka kai ni Makka. Kira ne Allah ya tsine maka albarka. Kai ma Allah tsine maka barawan banza. Sai Allah ya kara tsine masu na kai baka da addini, Allah wace ka. Addini kai baka da shi iskaro barawo. Sai je munafiki fakirin banza, Allah ya tsine maka albarka. Fakiri ka kasa kuwa kabura.